duka wannan ba gaskiya bane, amma akwai mutane da yawa a cikin kaɗewa, most especially yara mata na yanzu. Na gode, na so gaya muku cewa na gode sosai, ya min daɗi. At least someone is there for me. Kuma musamman mutanen duniya waɗanda ban san su ba, da irin comment da nake gani Hadiza yana sani ina ce wani irin daɗi a zuciya, saboda kuma mutane da yawa sun kira da waya wanda ba zan iya ɗauka ba saboda waya ai yawa ya ɗauka wannan kafin gaba waya ɗaya wani ya shiga waya 20 suna shigowa. It's too much for me. Ba wai a ba zan ɗauka ba, kuma na san ɗauka ba, ko kuma a ba na appreciate abin da mutane suka yi buddu. Abin da mutane suka yi mun yanzu wallahi Hadiza, da zauna ban ba san waye ummi ba sai yanzu wallahi kin gane, saboda ƙaunar it was a pleasant day da kin gane shi kai ummi ne haka, ashe ba haka nake da wasu yana koma gefe da ɓoye kin gane. To ina laifi na fito, ni fa na fito ko da kika kira da interview da farko wallahi bai yi zuwa ba, kin san ba dating da aka kira da su bai gidi ya zuwa, sai washe gari ya yi fi bayan kwana, bai gidi ya zuwa kwata-kwata, bai gidi ya zuwa ba, amma na kwance wani zuciya ya ce ba kai kike saboda a wani lokacin I don't want to show my face saboda kudin surutu ina ɓoyewa wani zama za a kira ni ina Kaduna, kira ina ya ce da bai ci kira Kaduna ya ce wallahi jiya na tafi amma wallahi ina da to amma wanda interview sai ba ni dama ya gani na ce bari in yi facing fear ɗina. Is there anything wrong with that? no. Good. Wacce ta ba da a'a duka wannan ba gaskiya bane, amma akwai